alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku na shafin Africa. Insha Allahu yau za mu gabatar muku da shirinmu na yadda za ka san muhimmancin two-factor authentication a Facebook tare da kuma sanin yadda ake saka shi. To, amma kafin mu je ga cikin shirin namu, idan wannan shine zuwanka tashanmu na farko, to da Allah ka yi subscribing namu domin samun wasu daga cikin shirye-shiryenmu masu muhimmanci da kuma ilmantarwa. To da ku biyo mu domin ku ga yadda ake gabatar da wannan shiri. Da farko dai za mu shiga Facebook ɗinmu ne. Allah ko ta shafin su na Facebook ko kuma ta Facebook Lite. To amma mu yanzu za mu yi amfani da Facebook Lite ne. To, kun ga already na riga dama na yi login. To amma kafin in kai ga gabatar muku da yadda ake saka shi wannan two-factor authentication ɗin, ya kamata ku san muhimmancin shi. Shi two-factor authentication da ake sakawa, su Facebook, kamfanin Facebook sun ƙirƙiro wannan two-factor authentication ne, wani security, wani ƙarin security ne za ka sa ma account ɗinka na Facebook domin kariya daga macuta intanet, ma'ana 'yan damfara ko kuma wasu masu kutse ta social media. Domin a can baya su kansu kamfanin Facebook ɗin an sha yi musu kutse a irin haka. An sha yi ma account da dama kutse kafin su kai ga samar da wannan two-factor authentication. Domin mutum zai yi mamaki kawai ya ga shi bai ba wani password ba, bai kuma yi magana da wani akan ga password, bai yi magana akan wani ba da cewa ya buɗe mai account ko kuma daidai da haka dai da sauransu. To amma kawai mutum sai mamakin kawai ya je ya ga wani ya hau mai Facebook. Idan kuma shi ya je ya yi login sai ya ga suna sa mai cewa wrong password, ma'ana an canza password ɗin tun wani lokaci da wuce. To shi wannan two-factor authentication da ake sakawa, ana saka shi ne domin kariya daga duk wani wanda yake hacking a Facebook. Domin ko shi wannan two-factor authentication ɗin yana kare mutum ne daga duk wani irin miyagun mutum ko kuma mugun mutum wanda yake amfani da shi, wanda yake yin kutse a cikin shafukan intanet, ko kuma a shafukan Facebook. To shi wannan two-factor authentication ɗin ana amfani da shi ne domin kariya daga irin waɗannan mutanen. Saboda haka ina maka albishir da cewa babu wani wanda ya isa, in dai ka saka wannan two-factor authentication ɗin nan, to babu wani wanda ya isa ya shiga cikin Facebook account ɗinka domin ya yi ma kutse. Babu shi, in dai har kana da wannan two-factor authentication ɗin. Saboda haka to ku biyo mu domin ku ga yadda ake sa shi wannan two-factor authentication. Abu na farko dama za ka shiga Facebook ne. In ka shiga Facebook, wala Allah za ka shiga Facebook ne ta hanyar browser ko kuma ka shiga ta Facebook Lite. To mu dai yanzu ta Facebook Lite ne. To kun ga yanan mun shiga Facebook Lite. Mun shiga. Na yi login da account ɗina. To abin da za ka yi shi ne, ka ga akwai wasu layuka nan guda uku da ka gani a sama da ke sama. Kun ga alamar search icon, ga alamar profile da wani dai hoto haka da jikin mutum gashi.
sannan kuma ga wani alamar layuka nan guda uku. To waɗannan layukan guda uku da ke saman nan su ne za ka danna. Bari in danna su ku gani. To kun ga na danna, kun ga ya buɗo min wasu shafukan. Kun ga nan ga sunana Abdul Musa, view your profile, idan ina son in shiga profile ɗina. Kun gane? Sannan kuma ga shafin wato ga shafukan da nake bibiya kenan. To sai in yi ƙasa. Yawwa, to a nan yadda za ku yi idan kuna so ku saka two-factor authentication ɗin, shine a setting ya kamata ku shiga. Shine bari in danna setting. To kun ga na danna setting. Yawwa, to inda mun danna setting kun ga abubuwan da suka zo min, da suka nuno min. Kun ga personal information, kamar abubuwan da ya shafi bayanai na kenan. Ga shi nan translation for post, sannan kuma font size medium, sai payment. To kun ga a nan ƙasa sun sa min security. To saboda haka wannan security ɗin shi zan shiga. Shi za mu shiga domin mu saka two-factor authentication ɗinmu. Bari mu shiga security. To kun ga tana processing. Yawwa, to kun ga ta buɗe mun. Sun ga a nan kun ga canza password. Ma'ana password ɗin da na saka da na ake amfani da ita ina son in canza ta. To a nan ga inda zan shiga. Sannan sai save your login info. To shi wannan save your login info ɗin duk bayanan da kake amfani da su, wanda ya shafi na saka password dai da username dai da sauransu, wato za ta ajiye maka su. Duk lokacin da kake buƙata za ka iya shiga domin ka gansu. Ma'ana su ne wannan, kamar browser da ka yi login da shi. Kun gani yanzu ga na yi login da wata browser CMDC. Ma'ana na yi login da wata waya CMDC Lagos. A yadda suka nuna ma Lagos, Nigeria. Sannan kuma na yi amfani da wata waya ita Ligo, ita ma da ke Abuja a Nigeria. To shi amfanin wannan save your login info ɗin kenan. Yawwa, to shi sai abin da muke magana shine wannan use two-factor authentication. Yawwa, wato ka yi amfani da two-factor authentication. Kun gani already in kuka lura a nan daga gefen hannuna na dama, kun ga sun sa min on. Ma'ana dama ina cikin shi ne. Na riga ni ina cikin shi. To sai dai yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga ku saka naku. Da farko za ka wato latsa wannan use two-factor authentication ɗin. Bari in danna. To kun ga na danna. Kun ga tana processing. Yawwa, to shine za su nuno min wannan enter for password. Kamar haka in ka yi za su nuno ma wannan for security. Domin tabbatar da tsaro suka ce please enter your password to continue. Ka sake shigar da password ɗinka da kake amfani da domin ka ci gaba. Suna so su tabbatar da in kai ne ɗin. To shine zan sa password ɗita. Dama already kun ga na gaya muku cewa ni dama already na riga na saka two-factor authentication ɗina. To sai ku shine idan kuna so ku saka naku, shine za ku danna nan. Wato wannan inda kuka an sa turn off. To idan ku a naku ne za ku ga an sa turn on a wurin. To kuna dannawa kuka shiga, za ku ga ya ba ku wannan. Yana ba ku ɗin nan. To za ku ga sun ce muku lambar da kuke aiki da ita za su turo muku da wani text. Idan suka turo muku da wani text wanda ke ɗauke da lambobi, to wannan lambobin su za ku saka a cikin wato wannan code ɗin a cikin, saboda haka za su ce muku code, za ku saka wani code tukunna kafin ku confirmation. To wannan code ɗin da suka turo muku a number wayar da kuka sanya musu, to ita ce za ku saka a nan wannan inda suka sa muku enter verification code ko enter code to continue. To idan kuka sa wannan shi kenan za ku ga sun tabbatar muku da cewa kun yi confirmation. Ma'ana kun saka two-factor authentication.
Saboda haka duk lokacin da za ku yi login na account ɗinku na Facebook, to za ku saka shi wannan za ku saka shi wato a duk lokacin da kuka yi login, to za su turo muku da lambobi. Saboda haka waɗannan lambobin da za ku gani su ne za ku saka a login ɗinku. Bayan kun saka password ɗinku, za su ce maka sun aiko maka da saƙo da yake ɗauke da lambobi. Saboda haka waɗannan lambobin ka saka su a wannan column ɗin da za su baka. In ka sa su shikenan za a ga login ɗin ka yi. Amma ka sani idan har kuma wannan ka rasa layinka, ya kasance ka rasa layinka wanda ka yi confirmation da shi na wannan two factor authentication ɗin, to ba za ka taɓa hawa Facebook ba, sai dai ka canza sabon Facebook. Saboda haka sai ku kiyaye. Na gode, ƙarshen shirin namu kenan. Sai kuma Allah ya sake haɗa mu wani lokacin. Na gode.